Assalamu alaikum. So a wanga tutorial za mu dubi 77 bits. Now 77 bits ɗin ga gaming platform ne, currently suna developing ɗin game, amma ba su yi releasing ɗin game ɗinsu ba tukun. So currently suna in airdrop phase, suna running ɗin airdrop. So idan kun bi link, referral link ɗin da zan yi posting tare da video ɗin ga, za ku ga zai kawo ku site kamar haka, inda za ku yi connecting ɗin Twitter handle ɗinku. Shi Twitter handle ɗaya ne first requirement ɗin shi. So za ku yi connecting ɗin Twitter handle ɗinku, zai kai ku ga wajen tutorial phase bayan kun yi connecting ɗin Twitter handle ɗinku na introduction zuwa ga site ɗin, shikenan zai buɗe muku site kamar haka. So abin da za ku fara gani kenan, ɗan robot ɗin gana da ke jijjiga. So currently in case in kun shigo site ɗin kun ga kaman wayanku ya fara magana, to ba aljannu ba ne, website ɗin ne ke an ka sa ma waƙa. So bari in kunna muku waƙan ma ku ji yanda yake. So kamar haka, haka nan za ku ji wayanku. So in case in kun mance da tab ɗin buɗe, kun ga wayanku na surutu, to tab ɗin BitHub ɗin gani kun ka bari buɗe. Kuna da option ɗin muting ɗin waƙan directly daga site ɗin ta wajen ga. Da kun danna shi zai yi muting ɗin waƙan automatically. So in ba ku son kiɗe-kiɗen nan kuna iya kawai muting ɗin shi. So currently in kun shigo za ku ga nan wajen ga za ku ga wajen start mining. So da kun danna start mining za ku ga ya fara mining. So bayan kowane awa 5 kuna iya dawowa ku yi claiming ɗin mining bonus ɗinku. So kamar yanzu kun ga na danna start mining, ya fara mining, shikenan abin da za ku yi ga site ɗin. Akwai ƙananan tax da ke ga site ɗin kaman daily reward ɗin ga. So in kun danna start mining kuna iya zuwa ku zo nan wajen daily reward, ku danna reward ɗin na farko, shi ne daily reward ɗin farko. Da kun shigo nan zai fara kawo ku, sai ku danna claim. Za ku ga ya sa muku claimed, zai ba ku 205 bytes ɗin ga. So in kun ƙare za ku koma. Akwai other tax, kaman one time tax ne, kaman wajen awakening mission ɗin ga. Farko shi ne na connecting Twitter. So tunda kun riga kun yi connecting za ku ga option in claiming wajen ga, sai ku danna claim. Next akwai tax in connecting ɗin wallet account. So za ku danna proceed, zai kai ku ga profile ɗinku, sai ku danna add wallet ga shi nan. So kuna buƙatan EVM compatible wallet kaman MetaMask hakan ga. So za ku danna connect, zai ƙara initiating ɗin wallet ɗinku. Zai ƙara initiating wallet ɗinku, sai ku yi signing ɗin transaction. One time transaction ne. Connection error ko? Kun gan wallet already linked. So shikenan. So in case in kun gan bai yi refreshing ba, kuna iya ƙara danna wajen connect in ya nuna muku connect. Amma in bai nuna muku connect ba, shikenan ya yi connecting wallet ɗin. Kuna iya komawa baya. Nuna min wajen claim ba. So na san da baya dai zai automatically zai verifying kanshi, don kun gan nan already ya sa min good cewa na yi tax ɗin. So za ku zo mission 3. So missions ɗin ga da ke nan su ɗaya za ku yi completing na awakening. Idan kuka koma baya akwai sauran missions, kaman wanga na explaining ɗin boost ɗin nan ne, kaman na daily boost ɗin da za ka samu da sauransu, kawai explaining ɗin boosting rank ne. So duk daga mission ɗin daily reward ɗin ga da za ku yi claiming daily in kun ka yi login, sai mining, shi ɗaya ne abin da za ku yi cikin airdrop ɗin ga. Bayan shi babu wani abu. So da kun zo kun yi completing ɗin wallet connection da following ɗin social handle ɗinsu, don akwai wani mission na nan na following ɗin social account ɗinsu. So da kun yi following kun yi missions ɗin ga, in sun ƙara sa sabon mission, za ku gane su cikin locked missions ɗin ga. In kun kai completing ɗinsu, shi ɗaya ne abin da za ku yi. Kuna da option ɗin automating ɗin claiming ɗin airdrop. Kamar yadda za ku gani sama akwai wani automation da an ka rubuta, wanda automatically zai kama yi muku claiming ɗin airdrop ɗin kowane 5 hours. So amma wannan sai kun kai 1200. Sai in kuna da 1200 sai ku kashe 1200 ɗin points ɗinku, ku sayi bot ɗin nan da zai kama claiming muku shi automatically.
Amma idan mutum bai so yana iya ci gaba da claiming, in zaka tuna ka kama claiming ɗin shi bayan ƙilan let's say 5 hours ko kuma 10 hours, duk sanda dai ka tuna, in baka son ka kashe point ɗinka don kar ya zo ya zama ka kashe point ɗinka an zo an yi launching da sauri. Amma idan kun dubi daily login ɗinsu za ku ga kaman kusan 46 days ne sun ka sa ga daily login, which means akwai expectation in zai kai up to 46 days kamin su yi launching. So ga waƴanda ke so suna iya sayen bot ɗin nan don ya taimake su wajen automatic claiming. Amma za ku yi sacrificing ɗin point ɗinku 1,200. Duk da haka nan idan kun duba yana da taimako, don in bot ɗin ke muku claiming, kai ba lalle ne ka tuna kowane bayan awa 5 ka shiga ka je ka danna ba, amma bot ɗin tunda yana bisa website ɗinsu automatically zai ci gaba da yi muku claiming ɗin points ɗin. In kun kai calculating, let's say ƙilan a ce point duka per mining session kana samun point 25. Kun gan per day za ka samu point 120. While in ka dubi let's say interval ɗin a ce duka kwana 46 ne za su yi suna campaign ɗin. Cikin kwana 46 nan za ka samu point 5,520, which in ka ce kai ne za ka je kai ta mining zai zama ma wahala. So kuna iya sacrificing ɗin 1,200 points ɗin nan in dai kun samu up to 1,200 points, ku ɗai sayi bot ɗin ya ci gaba da yi muku claiming. Amma in ka shigo airdrop ɗin shiyoyin ƙarshe-ƙarshe, kar kai sacrificing point ɗinka don za ka zo ka sayi bot a zo a yi maganan launching ya zama baka da points masu yawa. So currently ba su daɗe da hidda wanga campaign ba, so duk wanda zai shiga yanzun ga yana da sauƙi ya samu points mai yawa. Amma idan an ɗan jima ana yin campaign ɗin, ƙila an yi wata guda ana yin campaign ɗin, ka gan wanda zai zo ya gan bidiyon ga wata guda baya, gara kawai ya riƙe point ɗin shi ya ci gaba da mining duk abin da ya samu, da ya je ya sayi bot ɗin. Don matsalan sayen bot ɗin za ka sai da points ɗinka ka sayi bot, sannan bot ɗin ba wani nisa za a je ba ana iya launching, don ga timeline ɗinsu da na gani na gan 46 days, so ba mu san gaskiyan ainihin initial launching phase ɗin ba, amma within 46 days ɗin nan suna iya launching. So kun gan participating shiyoyin ƙarshe ka sayi bot bai da riba.